gashi an ce prince. Ai prince aka ce. Bari ka gani. Gida ka. Tsaya mana ka gani. Tsaya. Za ka gani. Tsaya mana. Wanda zai ce suna na sai zai. Bari ka gani. Ya ba ka ce za ka kira suna na dan Allah ka fita. Bari to. Ga zango ga abale to kaga biyu aka hada. Amma sai da aka yi 2-0 ga shi naka biyu. Abale. Sai yanzu aka ce abale. Uku. Mai gida. Adam. Kaga kai kenan. Uku da hudu. Kai ma Adamu ne ni ma Adam. Wannan ai a gida ga fita. Bari ka gani. Haba zan wada. Adam ya zango. Biyar. Zango. Bakwai. Abale. Hudu. Ya kake rejecting? Abale. Biyar. Ojo. Shida. Naka takwas. Shida. Mai gida. Abale. Gida bakwai. Kuga zango. Takwas. Wallahi ban wada warerai. Allah takwas. Fara ci. Tara takwas. Jarumi. Tara. Gida dan Allah ka. 10. Sai ki ce Tara. kwallo. 10 tara. 11 10. Za ka sha 11 tara. Gida takwas. Ina takwas har yanzu. Madan kore da bello. Zango 17. Ga wani zango barin a jajjere. Ojo. Abale. Mai gida. Dadi hikima. Wannan shi kadai ne yi da sunan gaskiya. Har yanzu muna 14 da 1. Bari ma in juya shi. Ai ka gane mai gida. Awa. Ba zai yi ba. Wallahi gwaska to ka gani duk ba wani. Haka mai gida kai suke kira. To bari mu amsa waya. Kayan gamba. Abale dadi hikima kan bura uba. Kai ka fita mai gida. Ni ban wada ba. Wai yanzu shi kenan. kenan. Yau ba ga mai gida zango. Shi za ku yi ta kira. Zamani kenan. Dan Allah. Ina kashe kaina ina daga wani. Abale ka baka me yake maka? Dan rabin ka ya dauka shi kuma fule sa ya dan ƙara maka da kai mana. Kaji gadu. Aiki. Inda kalka kudi ba. Miliyan 5 na dauko ina ci gaban farin wata na dauko wani. Kaga kware da belle ni dai an jefe ni. Kai ka je bai kanki Allawa. Muka dauko tanka. Kwanan nan mamuwa za mu fara roof. Wallahi roof. Ba wahala. Da rabbana yanzu ba da rabbana ba wahala. Miss Abale. Wani dallawa ne. An kashe market ne. Yan saka a bakin baki. Na buta. Ai ba za ka ba. Wannan ne ji dadin sunan shi ma ya bugu. Shi ba wannan ba? Kasuwa ta ci gaba da mutuwa. Ba wahala. Sakwata muna godiya. A ci gaba da danne ya ne. Big boy to waye a ciki? Kai ne big boy. Ba a taba ce min big boy ba ni dan daba suke ce ni. Okay. Ba ne taba ce min big boy. Da rabbana ba wala. Na? Set. To mu je za mu ci gaba da aiki sai an jima. Za mu ci gaba da aiki muna wajen daukar shirin farin wata sha kallo. Suna na Mikiya. Sunansa Dangata. Na gaskiya Alkamis. Da rabbana ba wahala. Ya fitar rabbana. Kai kuma me ka fito? Na fito Kagis. Dan banga ko? Dan banga na fito. To sai wa kuma? Kam walai. Koskoro kenan. A cikin farin wata shaduka. A karamin dallabe. Ya sunan ka ne? Sunana sun samu ido da Allah. Ainihin sunan ka zaka faɗa musu. Ainihin sunana Isa Sani Katafila. Yawwa amma a cikin farin wata fa? A cikin farin wata Kabiru. Lamba 1. O1. Gashi an faɗa mana ai da za mu kamanta. An gama shiri? Wai kira ni? Nace anan na sai sun kuma lalata mun sashi. Okay. An nuna baya da nan hunda ai ba. Ba matsala. Ai akwai woda da yake monitoring me suke faɗa me za su yi kare kawo mai ko kwaya ko wani abu dai mara kyau. So dole akwai woda a tsaye a ta baya.